Soyayya dubiya tambarin zinariya. Soyayya dubiya. Dubiyar soyayya na ɗauka ina riritawa. Dausayin jin daɗi mai hidima ba zai yi kuka ba. Soyayya na haukai na zo tuka zuciya ta yi rauni ke ce fitila mai haska ke biyan soyayya gunki da ke buri zan yi ɗin zuciya in samu ban harbi na bai kauce ba. Wannan kyawun kirina yake yin dubawa kin rike na amana alƙawari ba kya kwancewa dausayin soyayya ki ne buri mai hutawa mai lafazi tattausa wanki ba zai ci ya dina ba. Soyayya na ɗauka ina riritawa dausayin ta da daɗi mai hidima ba zai yi kuka ba.